An naɗa mutum mai mafi yawan mabiya a shafin TikTok, Kabilam, jakadan asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF. Kabilam ya kasance mutum mai mabiya miliyan 162 a shafin TikTok. Ana sa ran zai yi amfani da shafinsa mai mabiya miliyan 162 wajen wayar da kan mutane kan matsalolin da suka shafi yara a duniya. An haifi mashhurin mai shafin TikTok ɗin a shekara ranar 9 ga watan Maris na shekara 2000 a ƙasar Senegal. Bawan Allah ya shahara ne wajen ɗora bidiyuka a kan TikTok ba tare da sauti ba. Ya kasance ɗan ƙasar Senegal ne, amma mafi yawan rayuwarsa a ƙasar Italiya ne ya kare. Bidiyukan Kabilam sun samu karɓuwa yayin da lokacin da ake yin corona. Mafi yawan jama'a ba sa zuwa wajen aiki, an da komi akan zuwa wajen haɗa mutane, sannan yawancin mutane mazauna suna gidajensu suna kallon bidiyuka. Ana magana TikTok ta biya Kabilam dalar Amurka miliyan 20 a shekarar 2024. Sannan kafin ya zo wannan matakin ya sha wahala wajen samun views idan ya ɗora bidika. Ya ce a wata guda bai wuce ga views guda 9 ba, sannan ko subscribe guda 2. Sannan lokacin da suka bar Afirka zuwa Italiya bai wuce shekara 1 da haifuwa ba. Sannan ya rasa aikinsa a lokacin da yake da shekara 20 sabili da zawar matsalan corona ko wani cuta da yake. Sannan ya ringa tunanin da abun da zai fara wajen taimaka ma family nasa, sai ya fara wannan abubuwan na ɗora bidika. A ƙarshe Kabilam ya zama celebrating duk duniya, kowa a duniya ya san sa wajen mashhuri wajen shafinsa da yake da mutum miliyan 162. Yana fotuna da manyan celebritin duniya gaba daya. Kun ga cikin bidiyo kamar da kuka shi da Messi da sauran manyan masu yin fina-finai da sauransu, har ma da shugabanni. A ƙarshe ya ziyarci ƙasarsa Senegal tare da shugaban ƙasarsu a ranar 31 ga watan farko na 2025. Suka mishi jakadan asusun ƙananan yara masu kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF.